na bashi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mallan barka dai. Sai kan mallan barka dai. Ya abubuwa. Ya harkoki. Alhamdulillah. Ya to nawa. Na 500. Kai mallan tsada wallahi. Kai mallan ai kayan nan masu kyau ne. Quality na go. Na zamani. Kawo bugun Najeriya. Hadda bari. Baba ni da ayi mini aure, na yi girma ne hankaliya. Baba ayi mini aure, baba ayi mini. Mari wala baba karya. Dinga babbar riga mata wallahi irin ta Buhari. Ta gaskin garin ga yana cewa shugaban kasa kila ya sami hannu. Na abin ga irin abin ga na al-Sudesi da yayin Makka da na sashi an shigen na zanni sai dai aka mu kira al-Sudes kai ya mata ina yau da abin ga wallahi yanzu ya abin inye kai Allah ya gyara yanzu ina ta kamai ina adda mai ko kuma ko miliyan da na san sheguna suna iya biyo wannan ya aza wayoyi kan Allah sa nake bai san na yi zama dan Cibrus ba ni shafi kwana ko da duba na yi kilomita 47. Baba ni da ayi mini aure, na yi girma ne hankaliya. Baba ayi mini aure, baba ayi mini aure, ayi mini aure. Baba ayi mini aure, ayi mini aure. Baba na isa aure, ayi mini aure. Baba na isa aure, duba kai mini aure. And who can say? Mutum da yi kwashi na yi wa ina ya haza to so mu kare ka bade amma dai yawan ba Allah ya ci amana ce babu komi ba kuɗi na bashin ina ma na ganin ba Allah ga yo Allah na ci amana ce babu ƙarya kuma wallahi ka sanya da yanayin garin yake don mutum ya dai yan sanda ga kullun yawo suke su kan mai amma bari na san dabara kuma yanzu wallahi ga ranar ku wallahi kun ga ranar ku a'a sai ka ce ango an kare matsaloli su warware zunubanmu a kankare kada account ya sankare fanbase sai kara size sai har a paradise ya Allah ka sa in naje shopping kada a gana a kara price Allah buɗa mu ma mu huta amin summa wurdi na kan da duma na dan Yusufin ruwa buta okay bara mu kusa da sadda kulli yawmin mu yace Allah liqila fi quraish Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi. mallan na mallan barka ina haka Wallahi wanda ya kwace min tikka. bismillah shi Allah garin ga namu sai haga yaro dan haka amma bakin hali dai annan Wallahi dukkan inna lillahi. Inna lillahi wai ina zan gani ne. to da yake dai ka san mu mallamai zuciyar mu ta kuraita an riga an gara mana dukun gaskiya da amana Assalamu alaikum. ta ko Wallahi ita ta. bari in baka labari ni alimamin garin ga ina can baki masallaci ina arwalla sai ni ga wani ya abin gana ya tun karo ni tsakanina da shi akwai mil 750 tahiyar mil 750 ta kanna da shi ni dinga karanta mai sura sauka ni dinga karanta sura sauka sai ni biya sura sauka so 49 ko miliyan 950
Hawa ma Kina tahowa. Kana ji na? ina ji. Kina tahowa. Sai haka dai ka haka. Haka dai a gwada ma na zan yi. A'a. Ya haga. Kada ba ko miskinta. Wa kana ji? Sai ya miƙo min haka. Kana ji ina kina miƙo min haka. Zan ce ciao. Sai ya bi hanya ya ce shi yasa saboda ka san mu zuciyar mu da karaita. Wallahi ka taimaka ni. Inda ya san muhimmanci wa gajin kan. Ka san ma abin da a ciki wai. Muhimmanci. Wallahi gwal. Gwal. Wallahi ne kai. Shin gwal dai gwal ainihin gwal. Wai gwal. Ka gane shi. Miliyan 30. Gwal. Gani? Miliyan 30 aka sai shi ban fari. Inna lillahi. Ina. Ka an gani. Ga shi dan kana gani. Ba ka gani. Wallahi Yanzu bari a mai sai cikin gida. Bari a mai sai. washin gwal din kwarai gwal. Gwal ko. Ainihin gwal da ya sani. Gwal ko. Wai Ai ka taimaka wallahi kware da gaske. wallahi na taimaka. Wallahi na taimaka. Dan samin lambar ka. Wallahi kawo. Kawo Allah wallahi. samin lambar ka. Ah, kai gwal. Gwal Shin ko. mai ainihin gwal da na sani? Gwal ɗin da ka sani. Miliyan 30 aka sai shi. Ba kai mai haki ba. To abinda annan kana ji ga dinga namu dai akwai barayi. Sannan barayi gaskiya. a cikin ce ga masu miliyan 49. Amma haga. Ko ɗazu kana ji na? Yana bari in Ba sai ka haka jiya. Yanzu abin abin da addu'a. yanzu abin da annan kana ji Ina ina bari in ce zan yi sallah mu te ma mai sallah tare ka ja Ina. mu te mai sallah nan bakin abin ga nan bakin gidana Ai ka kai. ja mu te mai sallah Bari an soka shi nan. a'a kai dai mu te mai sallah mu te cin ba sai ka koyi ba Akwai barayi. Ka ce akwai barayi. kada mu aika tare da ni ya kada mu Baba ni da ayi mini aure na yi girma ne hankaliya Baba ayi mini aure Baba ayi mini aure ayi mini aure har da Cristiano Ronaldo yana ciki Oke ke Kristo. baba na shi ya koya hankali wa Ake irin ni ma. yankin da haka ana yi haka Allah kunna a'a Ake yi. Ciao. Ake yi. Faɗa ma nake na mun ci dazu. gashi sai abin mamun Na yi sallah ha. Na yi sallah cewa ne ba faɗa ma ba. to wai ka sallah ainihin Na yi sallah mana. Na yi sallah. to ka jira ne yan abun ga in Ok, gama sai mu sai- ko. Tun na Ba riga matsala. tun na riga na Allah Oke. ka jira nan na feko Ina nan ai. to Wallan kana nan Ina nan. Baka fara ba. ina son in haura To ai sauri. Haka gama. a ina baka labari mu sallan mun ne mai tara banta Oke, ta daban ta. mun riga mun yi ana shi Ya wai bari an aji dai ko da in ka ce wurin sai da gwal an kai ko a tai da shi yana mana amfani saboda ka san hana akwai barayi Ni ha gani doko shi. da ka ji ka ta ci A matana. a sa wai ka saboda A'a ba sai an sa ba ka gani. Bari in dani kana ba sai an sa. wai yanzu ka ne